wawuda kagbona kagajira ina nkeli kaiso le la so we ko bi o boye kaiso le la ka so bi o sele ei ani ah bai me ko dun ya ta kana fa ushe kano kana fada da bere bi allego ya nai ko ya dana nai ce mu wani order shi so ji ne o ga kaiso sele wa so wo jo ba order yake cewa ba kudi zaka bashi ka bashi bi ye ko eko eko lagos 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 ah yugo pe ah wa so wo leko ko da yan wani wallahi ba dai iska ne ban ba kudi a lagos kalle ni na ni wa fa dai iska ne ba kidan malam bi a fa ma ta fa gidan yolo ni fa ba inda ban zo ga me goye mo yawo ni ya nan balle da tar Allah wallahi za mu shara da wannan okay uri a ci daru abi yes yes ka zo uri a ci daru abi dai ni ne ya ba siya ni wa ke ni ka fa fa kasa gara mu wa dai iska ne wallahi uri a ci daru abi yes uri a ci daru abi yes yes أنا أقول لك أنا